A daidai kan wannan gaban ne kuma muka kari bakoncin Comrade Dr. Awal Abdullahi Aliyu, shugaban kungiyar ittifaƙin tafiyan yankin arewacin Najeriya, wato Northern Consensus Movement kenan a takaice, wanda ya ce ya garzayo cikin shiri ne domin sake tunatar da al'ummar Filanin yankin Afirka dangane da babban taron da kungiyar za ta gudanar, wadda za a tattauna akan muhimman batutuwa da suka shafi Filani, kama daga kan zarge-zarge da ake ma Filanin na aikata wasu abubuwa da suka saba wa doka, zuwa ga kan irin bukatu da Filanin suke so gwamnati kama daga na tarayya da na jihohi su aiwatar domin inganta rayuwarsu a daidai wannan lokaci da ake ciki. Ya ce za a kuma gudanar da wannan taron ne domin tabbatar da an samar da daidaito da maslaha akan dukkanin batutuwa da suka shafi matsaloli da Filani ke fuskanta a yankin Afirka baki daya. Ga kuma yadda zan taru mu da shi ya kasance ta wayar salula. To sunana Comrade Dr. Awal Abdullahi Aliyu, kuma ni ne president wato shugaba na gamayyan kungiyoyi masu zagaman kansu na arewa da muke kira Northern Consensus Movement. Da Hausa ana kiran da kungiyar ittifaƙin tafiyan arewa domin nemawa arewa maslaha, al'umma arewa maslaha, kwato musu yancin su da haƙƙin su a duk inda yake, kuma haɗin kai domin tabbatar da ci gaban zaman lafiya, kwanciyar hankali, tsaro da ɗaukakar arewa da al'ummata. Me kuka sa a gaba a daidai wannan lokaci? To abin da muka sa a gaba shine taron al'ummar Fulani na Najeriya. Ita kungiyar bayan bincike da nazari na kusan wata 7 sai mu gano cewa akwai bukatar a tattaro shugabannin Fulani, wato ardodin Fulani da shugabannin kungiyoyin Fulani da shugaban matasan Fulani da shugabannin matan Fulani daga jihohi 36 da kananan hukumomi 774 na Najeriya. Mun ma gayyato ardodi daga kasashen Afirka guda 8: Mali, Ghana, Chad, Niger, Burkina Faso, Central African Republic, Cameroon da Sudan, su zo mu zauna a tattauna shin wai yau ana kiran Fulani su ne bandit, su ne suke cattle rustling, su suke kidnapping, su suke sata. Menene yasa ake zargin su da wannan abu bayan an san Bafulatani da Fulako, an san shi da kunya da kawaici, an kuma san shi da hakuri? Me yasa ya shigo cikin wannan al'amari? Wannan shine abin da yasa zamu tattaro wayannan ardodi guda 776 daga dukkan jihohin nan da kananan hukumomin Najeriya, mu zo mu yi taron kwana 3 a Abuja. Fulani su fito su bayyana menene matsalar da suka samu kansu a ciki, menene kuma su da kansu su fito su bayyana menene suke tunanin zai zama mafita ga wannan matsala, kuma a yi wannan tsakani da Allah da kyakkyawan niyya da zuciya ɗaya, a fito a faɗi gaskiya ba shinge a cikinta domin samun maslaha akan matsalolin tsaro. Idan ka duba da wannan abin da muke so mu cimma a ƙarshen abin shine a samu maslaha, a samu mafita akan matsalolin da ake fuskanta na tsaro musamman a arewacin Najeriya. Shi Bafulatani bisa ga nazarin da muka yi mun gano yana da koke da yawa akan cewa gwamnati bata kula da shi ba, bata ma san yana yi ba kuma ta bashi kayan more rayuwa kamar yadda ake a sauran al'umma. To shi ma yanzu gwamnatin ta san cewa yana nan kuma yana da tasiri, yana da amfani ga zaman lafiyan ƙasa, ga ci gaban ƙasa, ga tattalin arzikin ƙasa, kuma yana da amfani shi kanshi ga kanshi. Kuma Bafulatani wani mutum ne wanda bai dogara ga kowa ba, ko ita gwamnatin bai dogara da ita ba. Yana da hanyar da yake kula da kanshi, yake kula da iyalin shi. Hanyar da ya dogara kan shi ne abin da ya gada iyaye da kakanni, wato kiwo da noma. To a farfado da wannan al'amari, abin da muke so mu ci nasara kamar na ce, a samu maslaha akan matsalolin tsaro. Mutanen nan su fito su yi bayanin matsalolin su, a saurari matsalolin nan, a tantance su, a kasance a rubuta su a rubuce, a miƙa wa gwamnatin tarayya ta fito da mataki wato matsakaici, na tsakiya da kuma dogon zangon, yanda za a fito warware matsalolin Fulani, yadda za a samu zaman lafiya. Kuma a al'ummar Fulanin nan da muka yi maganganu da su, musamman shugabannin, sun yi alkawarin cewa suna da tabbacin cewa idan aka yi wannan zama, aka yi wannan taro, in Allah da zai kawo cikakken maslaha, zai kawo mafita, zai kawo hanyar da za a samu zaman lafiya da kuma samun ingantaccen tsaro, wanda yin hakan kuma zai kawo ci gaba ga al'umman arewacin Najeriya da Fulani. Kuma Fulatani duk inda yake a Najeriya, har wayanda ba sa arewaci, duk mun gayyato shugabanni su zo a zazzauna, domin akwai matsalolin da Fulani suke fuskanta su ma a wasu bangarorin Najeriya da ba arewacin Najeriya ba. To su zo su ma su faɗi wannan matsalolin, in ya so a dunkule a miƙawa gwamnati abinda shawarar da wannan taro ya yanke a ƙarshen taron na kwana 3, domin ita ko gwamnati da sa ran ta yi bibiya ta tabbatar da
tabbata cewa an aiwatar da ko menene shawaran da taron ya fito da shi domin tabbatar da shi wannan zaman lafiya da ci gaba mai dorewa ko mai amfani. A cikin zancenka na fahimci cewa akwai wasu bukatu na musamman da al'umman Fulani suke so gwamnati ta aiwatar musu kai tsaye, haka ne? Haka yake. To a misali duk da baku kai ga gudanar da wannan taro ba, ko zaka zayyana ma al'umma wasu kaɗan daga cikin bukatun da anaka tunanin Fulani sun fi bukatan shi daga gwamnati a daidai wannan lokaci da ake ciki? To abin su kansu Fulanin suna bukatar tsaro, kaga ana magana cewa su ne suke kawo matsalar tsaro, amma ina tabbatar maka Fulani ma yana bukatar tsaro. Sai kayi magana da su magana mai zurfi da yawan su zaka gano cewa su kansu suna fuskantar matsalar tsaro. Da yake nan suna bukatar inganta rayuwarsu, ba a inganta rayuwar Fulani ba kamar na ce ba a mai da hankali a kansu ba. Suna bukatar su ma a ɗauke su a matsayin 'yan ƙasa masu 'yanci, a riƙa yi musu abin da duk ake wa kowane ɗan ƙasa. Misali na farko, akwai abin da ake kira, muna da ministry yanzu na humanitarian services, akwai department na disaster emergency management agency or something, amma wa'anda suke cikin disaster kuma suke bukatar emergency taimako a halin yanzu Fulani ne, amma ka koma ka bincika babu wani lokacin da aka taɓa yi wa Fulatani wani abu da ya inganci taimakon gaggawa da yake bukata. Har kullum shi kokari ma yake tsire da arzikin shi da kuma mutuncin shi, amma ko matsaloli suna shigo mishi. Wannan bangare da yake nan, Bafulatani yana bukatar ilimi, Bafulatani yana bukatar lafiya, Bafulatani yana bukatar tsaro, Bafulatani yana bukatar hanyar da zai inganta harkokin noma da kiwon shi, Bafulatani yana bukatar kayan jin daɗin more rayuwa kamar yadda kowa yake bukata. Yana bukatar asibiti, yana bukatar shi ma hanya, yana bukatar duk wani abin da ɗan ƙasa na gari yake bukata, kuma shi ma yana ba da gudunmuwa don tattalin arzikin Najeriya, saboda kiwo da noma da Bafulatani yake yi a karkamanta kafin yanzu ita kanta Najeriya ta ɗori ne akan kiwo da noma, to shi har yanzu bai batta ba, akan ta yake, ita ya gada ita yake yi, to an bata da inganci yanzu. Matsalar tsaro ya lalata, in ka tambaye shi dan sauran al'umma ya rika su ce Bafulatani yana kawo matsalar tsaro, in ka je kai magana da shi sai ce shi an hana shi ya zauna lafiya, duk inda aka yi laifi sai a ce shi ne. To mu zo mu zauna mu warware zare da abawa, shin daga ina matsalar nan take, menene asalinta, a wani mataki take yanzu, meye za a yi domin warware wannan matsalar don samun maslaha. Duk da cewa ita gwamnati a nata bangaren tana hankoron cewa tana yin dukkan mai yiwuwa domin tabbatar da ta wadata al'ummar kasar Najeriya gaba daya da dukkanin ire-iren ababen more rayuwa da ka bayyana, amma ana ka tunanin kana ga abu ne mai sauki a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu da zaran kun gabatar wa gwamnati waɗannan bukatun naku? Ina tabbatar maka kwalliya za ta biya kuɗin sabulu idan har gwamnati ta yi bibiya. Ana gama taron nan, abinda sakamakon taro ya fito da shi, gwamnati ta kafa kwamiti mai karfi wanda zai aiki akan wannan tsare-tsaren, kwamitin da zai aiki kuma cikin gaggawa, emergency committee wanda zai aiki cikin gaggawa. In an yi haka, in har an yi abinda taron zai zata, ina tabbatar maka nan take ina sa ran za a samu matakin farko maslaha babba, musamman akan matsalar tsaro, wanda ita ce abin da ya dami al'ummar kasar nan, musamman mu 'yan arewa da sauran kabilu. A cikin jawabanka ko inda ka ambaci cewa za ku tattaro dukkanin shugaban Fulani na waɗannan ƙasashe da ma garuruwa da ka bayyana, waɗanne irin matakai ne za ku bi wurin jigila da kwaso waɗannan shugabannin Fulani domin tabbatar da cewa sun halarci wannan taro? Kamar yadda ka sani, mu dai kungiyoyi ne masu zaman kansu kusan guda 208 da suka dunkule wuri ɗaya da kyakkyawan niyyar kawo mafita, ci gaba da kuma inganta harkokin rayuwa, tsaro da sauran na al'ummar arewa. Abin da muke yi shine mukan yi tsakaninmu, mukan yi karo domin yin wasu abubuwa, amma wannan bai hana idan akwai wani wanda yake sha'awar abin da muke yi, yake ganin a matsayin shi dan ƙasa na gari kuma yana da sha'awar a zauna lafiya, a samu ingantaccen taro kuma a samu ci gaba, yaga abin da muke yi yaga cewa yana da inganci, yana so shi ma ya shigo ya ba da gudunmawa domin cin nasarar abin da muke yi, kofar mu a buɗe take, domin mu ba wai mun ɗauka mu muka iya ko mu muka sani ba, mu abin da muke kokarin shine ba da tamu gudunmuwar domin samun zaman lafiya, ingantacce tsaro da kuma ci gaban al'ummar arewa. A daidai wannan lokaci akwai wata kira ne na musamman da za ka yi wa gwamnatin Najeriya ko ma na jihohin Najeriya dangane da wasu daga cikin matsaloli da ka zayyana? To
kiran da zan yi shine gwamnatin tarayya da na jihohi da ma kamfanoni masu zaman kansu a dubi wannan yanayin da kasar nan take ciki, kuma a dubi irin tunanin da mu muke da shi, a zo a haɗa hannu domin yin wannan al'amari. Mu abin da muka yi tunani, amfani da bindiga ko karfin soja kawai ba zai kawo ƙarshen wannan matsalar ba. In aka yi amfani da karfin soja to kuma a zo a yi amfani a zauna ga teburin tattaunawa domin neman maslaha. Majalisar Ɗinkin Duniya kanta abinda take yi, inda yaƙi ya ci aka yaki cinyewa, kirawowa take sai a zo a zauna akan teburin sulhu, sai kaga abinda yakin bai bayar ba, zama akan teburin sulhun aka tattauna sai ga ya bada shi. Kira na a zo a haɗa hannu a yi wannan abun, ko Allah zai taimaka tunda da kyakkyawan niyya ne ya zama to mafita ga matsalar da ake fuskanta a matsalolin tsaro na arewa. To madala, Comrade Dr. Awwal Abdullahi Aliyu, shugaban kungiyar ittifaƙin tafiyan arewa wato Northern Consensus Movement aka saurara. Da kuma wannan batu nashi muke jallin zamun shirin. Yanzu kam a madadin hukumar gudanarwa ta Fulako FM Yola da ta ɗauki nauyin kamuku shirin, sai ni Abdul Wahab Aliyu da na shirya na kuma gabatar nake cewa ku tare mu a shirinmu na gaba idan mai duka kai mu.